جماعة السلام عليكم. Ina mai farin ciki sake dawowa nan a sakatariyar NUG. To da farko kamar yadda aka sani, gwamnatin jihar Kaduna ta kira wannan taron na manema labarai domin a muku bayani akan halin da ake ciki, musamman ma abin da ya faru yau Litinin 15 ga watan Maris cikin wannan shekarar da muke ciki. Da safiyar yau, wasu 'yan bindiga daji ko kuma 'yan fashin daji sun kai farmaki a wata makarantar firamare mallakar gwamnatin jihar Kaduna ko kuma mu ce karamar hukumar Birnin Gwari a nan garin Rema, karamar hukumar Birnin Gwari. Mun muku bayani da safe cewa mun samu wannan labarin, kuma gwamnatin jihar tana ta samun bayanai jami'an tsaro da kuma sauran shugabanni da karamar hukumar Birnin Gwari. To yanzu bayani wanda muka samu, na sahihin bayani wanda muka samu shine kamar haka. Tabbas an kai hari a wannan makaranta, kuma akwai malamai guda uku, Rabiu Salisu, Umar Hassan da kuma Bala Adamu, wanda aka yi garkuwa da su. To lokacin da wannan abun ya auku a wannan makarantar, su 'yan makaranta suka shiga cikin wani hali. Da yawa daga cikinsu wanda suka isa makarantar a wannan lokacin suka fice daga wannan makarantar. To daga bisani akwai 'yan makaranta biyu, ƙananan yara wanda ba a gansu ba, sai aka fara zaton cewa ko su ma dan an yi garkuwa da su ne. Amma muna mai farin ciki mu sanar da ku da cewa daga bisani 'yan makaranta guda biyu, wato Ahmad Halilu da kuma Kabiru Yahaya, wanda ba a gansu ba, ganin irin yamutsi da kuma hali na firgici wanda aka shiga a wannan lokacin, yanzu da muke wannan magana an gansu. Kuma a wannan makarantar babu wani yaro dan makaranta wanda aka sace, sai dai malamai guda uku wanda muka yi magana akai. Bayan haka kuma muna son mu sanar da ku da cewa duk wani abu wanda ya kamata a yi domin a samu waɗannan malaman namu guda uku, sojoji da sauran jami'an tsaro suna nan, suna iya abin da ya kamata a yi. A takaice, ina son sake jaddada malamai guda uku su ne aka yi garkuwa da su a wannan makarantar. Sauran 'yan makaranta biyu wanda ba a gansu ba, kamar da muka yi bayani a halin yanzu an gansu. To bayan haka kuma, jiya sojoji suna wani aiki na musamman, sai suka ci karo da wani yaro a dajin da ke nan wuraren faka da ke ƙaramar hukumar Cikun, sunan yaron Adewale Razak. Da suka gan shi suka masa tambayoyi daga ina yake, yi masa bayani da cewa an yi garkuwa da shi sama da sati ɗaya, kuma ana cikin daji da shi, ana shiryawa ba dai ya samu daidaito akan kuɗin fansa da ake nema na miliyan 15 ba. To kuma da ya gudu daga sansanin waɗannan mutanen kamar suna binsa, to da ya haɗu da sojoji
dakaru a cikin jinjinin take sai ya tsira kuma muna ma tare da shi a harabin wannan taro inda zan mika wa shugaban karamar hukumar cikun shi wannan yaron har wa yau kuma akwai wata yarinya sunanta Fatima Lawal Fatima Lawal ita ma sojoji sun iske ta a wani daji gandun daji da ke tsakanin karamar hukumar Kaciya da kuma karamar hukumar Kawo to ta yi bayani da cewa sama da sati uku barayin daji kuma ɗan bindiga daɗi suka yi garkuwa da ita a garin Randa da ke kusa da Kadagi a karamar hukumar Kawo muna godiya ita ma mun samu kuma ita ma nan ɗan an zo da ita sojoji sun kwata daga Kaciya kuma mun yi magana da shugaban karamar hukumar Kawo wanda ina jin ya turo mataimakinsa wanda shi ma zai zo nan za mu danka masa ita Fatima Lawal daga ƙarshe muna son mu tabbatar muku duk wani abu wanda ya kamata a yi domin a kare rayukan mutane a tabbatar da jihar Kaduna gwamnatin jiha da kuma jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu kuma bakin rai bakin fama za a ci gaba da wannan ayyuka da ake yi har wa yau kuma akwai yaki na musamman inda ake karban bayani wato operation room kamar yadda muka sha faɗi operation room suna aiki awa 24 wani abu wanda aka gani a duk faɗin jihar Kaduna wanda ba a gane ba muddin aka bugo lambobin wayar nan akwai 09034000060 da kuma 08170189999 muddin aka bugo insha Allah za a tawo mataki kuma so a takaice wannan shine abin da ya kawo mu nan shugaban mu yace kira lambar wayoyin da harshen Hausa to 0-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 
karban bayanai na musamman awa 24 suna nan inda wani abu wani aka gani a dukkanin jihar Kaduna wanda ba a gane ba ana iya bugo waya ba wai ana nufin cewa kowane batu ba ba wai kawai ka zo gidanka matanka ta lantin abinci sai ka bugo waya ba ba wai ana nufin cewa ko kana da wani matsala da wani abokinka na wani harka na kasuwanci ko wani abu ko rikici da kai da tailorka ko da makaniki ko da wani sai ka bugo waya ba abinda ake san a nan abu ne wanda yake ƙarfi wanda kan iya zama matsala na kawo rashin jituwa da kuma rashin bin doka da goda duk wani abu da ya kawo matsala sai a bugo waya insha Allah nan take za a dawo to ina jin a takaice wannan dai shine abin da muke son mu magana nan kamar da muka faɗa da safe mun yi bayani da cewa muna samun rahotanni suka nuna mana cewa an shiga wata makaranta to bayan mun aka yi bincike an bayyana cewa tabbas akwai malamai da dama wanda aka yi karɓuwa da su kuma dabbobi da kuma babura kuma sauran jiyoyi na al'umma.